ai da dan isar zahara'u ka taimaka ka gyara ruhi nai ta baitukan mamata yar Khadija matar Haida na Fatima Zahra'u yanzu duniya ta watse har akwai maki Zahra'u wace bangaren gun girma tana gaban Hauwa Fatima uwa ga Karimai farin ciki a gun Asma'u wace hankali ke zance mai arzikin kawar da azaba na Fatima Zahra'u Rabu kare mai mana gyara Malam Adam Anau Maulaya Malam Ahmad Jazuga inda kai tayin amshi Allah ba da lada masu ji muna sa aya daga mamaji kan garba gara ke ne yake waga hasken rayuwa ta Muhammadu Nurullahi manzo hasken rayuwa ta Muhammadu Nurullahi manzo to bismillah farko da sunan sarkin nan da yayyo mutum aljanna da dabba cikin lamarin sa babu wayo manzo dai roko ga sarkin ya ƙara mun baiwar sanayyo manzo da ne ta zubo yabo nace muku ne ta zubo yabo ga Muhammadu Nurullahi manzo hasken rayuwa ta Muhammadu Nurullahi manzo bayan nan salati ya Allah ka daɗa wa manzo miji na Khadija Hafsa da Aisha dan Abdalla ya zo da Alqur'ani da sunan shine na Aliyu Gwarzo manzo a bayan yaki ku gane arna ba sa ta da manzo hasken rayuwa ta Muhammadu Nurullahi hai izinin ka ne Ali yanzu ka sai namijin maza al'amgan Fadima Ali ya wahidin jalla mai mana magani da tallafan kar adiyu su kaudani za na yi batun Ali mai hana razani in ba ka ba rabu gunwa za na je babu izinin ka ne Ali hai yau ga faɗan jahili da mahaukaci mai son gudu sai ka ne matsoraci Ali ya fito kafure ba hayyaci ba sa hayyaci Ali na guri babu mai yi wa ɗa haƙi wai zai yi iskancin ba ga hannun manzo Allah yanzu ka sa yi kuma ga ƴar gidan namijin maza namijin maza al'amban Fatima Ali ba da lada ana Fatima Zahra'u umma ki ji ni umma mama ki bani umma mama ki bani umma sai ki kar a hane mu mama ba mu dan hasanai ba kar ma hasara su buge mu makiyin ki bai da sukuni shi zan kira majanuni da uwarsa gwara tumatir ko kuma kunnar kyandir wata za mu sa kan mimbar tunda ya kiga ta umar mata gurin alhaida faɗi ma kirata da kausar ya yi walmudan sirzara mun ji wannan sura rabi ya kirata da nura yan uwa muna sa aya dan ba na gara ka amince wa kayo hasken ma'aikin Allah sai ya da zara Allah da kai zan fara sai ya da zara sarki ka bani basira sai ya da zara yau na taho da bushara sai ya da zara kan yan rasulallahi ya sai ya da zara hasken ma'aikin Allah sai ya da zara kai da shehana tijani sai ya da zara dan uwansa Sheikh Jilani sai ya da zara sa da shehu mai diwani sai ya da zara yana Abu Ishaq a dagurin kubra sai ya da zara sai mai kuri mai kunsa waye shi da zara shi ba maza a gabansa waye ya Allahu ne maulansa sai ya da zara ma masoya nasa ba ni yin wasa Allah sai ya da zara sai ya daki dan dube mu sai ya da zara kare dai ki dubi halin mu sai ya da zara dan so gurin manzon mu sai ya da zara
ma masoya na ke ba mu yin wasa. Hasken ma'aikin Allah sai ya zara. Sallah sirari ya Barhamu baka da tsara. Barhama. A ganka a kyale da sirrinka ya yi kama da na kakanka. Sallah sirari ya Barhamu Barhama. A ganka a kyale. Najamul huda annabi kai ne rayuwata, annabi kai ne rayuwata. Najamul huda annabi kai ne rayuwata, annabi kai ne rayuwata. Najamul huda annabi kai ne rayuwata, annabi kai ne rayuwata. Najamul huda annabi kai ne rayuwata, annabi kai ne rayuwata. Bismillah zana fara ya Allah kalikina, komai ne zana fara sina sa'an ina sina ambaci kalikina. Najamul huda annabi kai ne rayuwata, annabi kai ne za mu je kurum, annabi ne kawai na kowa. Za mu je kurum, Annabi ne kawai na kowa. za mu je kurum, annabi ne kawai na kowa. Bismillah wahidi taimake ni wahidu, zan yo yabo ku ji, annabi ne kawai na kowa. Za mu je kurum, annabi ne kawai na kowa. Za mu je kurum, annabi ne kawai na kowa. Duniya.